Barka da shigowa Zangon Waka TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar muku da mun ɗora sabon bidiyo. Son ka sahibi na iya babu mai kyau kamar ki sahiba an gama dole gona na tashi in zo in ban zama tunda yanzu koyi na san kina tsunduma ko da yaushe tina kike da ɗan azama inda doya miyar kwai me zan yi taliya. so da kauna na baka sahibi ka rike ko da yaushe burina ne na sanya kake furta kalma ta san ka dole ne in zake kifiyar sun ka zuciya anan ta cake yau karatu na raba agunka ne zan biya ni a kanki zan iya damba koko dan tare ki ni ba na jin tsoron mutuwa wani sa'in karfi garan kamar guguwa firicin so gare ki na da ɗan lafiya. yau a ganni da kai yana da ɗan martaba jin kalamai na san kana sakan jasaba da araba mu da kai gara in sha